Zango ya sake cire tuta akan mawaƙan Arewa. Kamar yadda Anas Fresh ya ce, duba da yadda mawaƙan Arewa suke fitowa da sababbin waƙoƙinsu, kowanne yana nuna ƙwarewarsa ta fanni daban-daban. Hakan ya sa tun daga shekarar 2010 lokacin da waƙoƙin Hausa Hip Hop suka fara karɓuwa a wuraren al'ummar Arewa, hakan ya sa kowanne mawaƙi yake ta ƙoƙarin ganin al'ummar Arewa sun karɓi waƙoƙinsa kafin ya shiga kudancin ƙasar Najeriya. Mawaƙi Adam A. Zango yana daga cikin mawaƙa manya-manya kuma sahun gaba a fannin waƙoƙin gambara wato hip hop. Hakan ta sa a duba na tsanaki muka yi da jin ra'ayoyin al'umma ya sa masana kuma manazarta muka yi duba muka hango cewa waƙar Adam A. Zango a shekarar 2020 ita ce waƙar da ta fi kowace waƙa saurin shiga cikin al'ummar gari a ƙanƙanin lokaci. Waƙar Dabo-Dabo Adam A. Zango featuring NT4 waƙa ce wacce a lokaci ƙanƙani ta shiga lungu da saƙo na arewacin Najeriya duba yadda waƙar take samun challenge daga sassa daban-daban na duniya. Saboda haka kawo yanzu alƙaluma sun nuna mana cewa sama da mutane 100,000 ne suka yi challenge na wannan waƙar tasa. Hakan ya sa masana suka yi nazari na ganin cewa babu mawaƙin da ya samu wannan dama kamar Adam A. Zango a cikin waɗannan shekaru 10. Hakan ya sa ya zama lamba ɗaya na mawaƙin da ya fi tarin masoya masu sauraron waƙoƙi a Arewa. Na biyu shine Ice Prince Zamani. Ice Prince mawaƙi ne gagarumi wanda kudu da arewaci suna iya jin waƙoƙinsa, amma abin da ya sa ya zama na biyu shine arewacin Najeriya waƙarsa ba ta kaiwa lungu da saƙuna kamar yadda waƙar Adam A. Zango take shiga. Ice Prince ya yi waƙoƙi sosai, wannan kuma ya samu mabiya sosai da sosai a sabuwar waƙarsa mai suna Tattabara, inda kusan mabiya sama da 80,000 suka yi challenge na wannan waƙa tasa. Wannan waƙar Tattabara ta shiga bakin Hausawa kuma ta samu masu sauraro sosai. Na uku shine DJ AB. DJ Abba mawaƙi ne a arewacin Najeriya wanda ya shigo da sababbin tsarika a waƙoƙinsa, inda group ɗinsa YNS suka yi waƙar Da Son Samu Ne. Wannan waƙar ta shiga duk inda ake so ta shiga kuma sun yi nasara, sun samu aƙalla sama da mutum 50,000 waɗanda suka yi challenge akan wannan waƙa tasu wanda masoyansu suka yi musu. Na hudu shine Model da waƙarsa ta Hannu Ɗaya a Sama wanda ya samu challenge sama da 45,000. Na biyar shine Ali Isa Jita da waƙarsa Salo da aƙalla challenges sama da 40,000. Na shida shine Classic da waƙarsa ta gargajiya da aƙalla challenges sama da 20,000. Ku danna subscribe domin samun labarai da dumi-duminsu daga tashar Hausa Joint. Hausa Joint ta ku ci.